شهر الصبر يا رمضان شهر العفو يا رمضان. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina wa 'yan uwa murnar wannan wata mai alfarma, watan Ramadan. Gashi kuma Allah ya kawo mu goman ƙarshe. Kamar yadda kowa ya riga ya sani, ana ruɓanya ibadu da kyaututtuka da dukkan wasu ayyuka na alkhairi a wannan goman ƙarshe domin falalar da ke cikin goman ƙarshe. Kuma sannan tunda har Allah ya kawo mu wannan goman ƙarshe, kusan muna ban kwana da azumin watan Ramadan, sai mai yawan rai kuma zai gani. Saboda haka ina kira ga 'yan uwa musulmai mu rubanya ibadun da muke da kyaututtuka da dai abubuwa na gari a cikin waɗannan goman ƙarshe.